yana cewa zanga-zanga ku diba wadda tawa Libya, ku diba yadda tawa Syria, ku diba yadda tawa Sudan. To in ka ji malami na faɗin haka wallahi ba Zamfara yake ba, ba Sokoto yake ba, ba Katsina yake ba, wallahi babu bambanci ga mai rayuwa Katsina da Sokoto da Zamfara da wanda ka rayuwa Libya, babu bambanci da mai rayuwa waɗannan wuraren da wanda ka rayuwa Sudan. Wallahi yau in ka ga halin da mutanen nan suke ciki kai sai ka fashe da kuka. Yanzu kun san cewa yan ta'adda su kama mutum a biya kuɗi kuma su kashe shi sun amshi kuɗi su yi zina da matarka. So nawa ni ta kawo muku kilif mace ta ce gaban diyanta an kai zina da ita. Ni na za a yi Libya wanda ba a yi ne Zamfara, ni na za a yi Libya wanda ba a yi ne gabacin Sokoto, ni na za a yi Libya. Wani na iya cewa to ai kaga wani yanki na cikin Najeriya ai da Sudan da Libya da Syria da Iraki ko su wasu yankuna na wannan bala'i ya kwarma. To duk inda musiba ta zo ka ɗauka cewa musiba ta, don haka in kana magana cewa zanga-zanga za ta jefa ƙasa cikin hatsari, wallahi mutumin da ka rayuwa local government na Zamfara ji ya kai ba da